Assalamu alaikum rahmatullah, yan uwa da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau bidiyon mu zai magana akan yadda ake amfani da economic calendar. Wannan yana da matukar muhimmanci musamman waɗanda suke sana'ar ko kuma in ce waɗanda suke trading in Forex. Saboda idan baka yawan binciken economic calendar gaskiya kana iya jama kanka mummunar asara. Wannan shi ake cewa fundamental analysis. Dama analysis na harkar abunan forex trading guda biyu ne, wasu na amfani da technical analysis, wasu kuma na amfani da fundamental analysis. Dama fundamental analysis shi analysis ne wanda ya shahi labarai, yana taka rawa sosai, yana tasiri sosai ga faduwar currency ko tashin su. Bari in baku misali, duk wanda ke sana'a crypto ya san kwanan baya abin da ya faru da FTX. Kun ga yadda ya zube, kuma wannan ya biyo ne sakamakon labarin da aka fara fitarwa cewa shine wani FTX ya kwashi kuɗi har ya jefa su cikin wani kamfani na caca, wanda daga baya banci an yi bincike kuma a gano abin gaskiya ne. To kuma kun ga yadda FTX ya kare. Haka ma kuna iya tuna abin da ya faru da Luna. So duk wannan labarai ne wanda labari yana iya sa coin ko kuma in ce currency pairs su tashi ko su waɗi. So shi yasa yana da matukar muhimmanci a matsayinka mai trading in Forex, idan a kowane lokaci kana kamin ka shiga kasuwa irin da safe ka shiga gaban major news inda za su afku, abubuwan da news list inda za a saki, so da ka gani akwai wanda yake da higher impact ga currency pairs inda ake son kai trading. Akwai suka kauce ka bari sai wannan labarin ya fita nan da minti 5 sannan ka koma makasuwa. So a wannan bidiyon dai a takaice, kada mu cika ku da surutu, shine muna so mu yi karin bayani akan yadda ake fahimtar wato wannan economic calendar. Kana ya shiga cikin Play Store kai download da FX, gashi nan sama calendar za a gan shi, kuma gaskiya labarai da suke fitarwa nan za a ga labarai ne sahihai. So idan har baka san yadda ake karanta ko ake fahimtar waɗannan labaran ba, so ka kalli wannan bidiyo ko kuma ka saurare ni ka ji. A duk lokacin da ka buɗe wannan FX calendar bayan ka download ɗinta daga Play Store, za a ga nan sama gashi na ansa today. In ka diba yau today, a wannan yau gashi nan today, za a ga major news ga sunan, ga consumer confidence wanda shi kuma labarai wanda su za su shafi euro, sannan ga business confidence shi ma euro zai shafa, amma an riga yin su. So abinda za ka bi da hankali shine impact, wato tasirin da waɗannan labaran za su yi ga currency inda ake son kai trading. In ka diba na saman nan consumer confidence da kuma business confidence na euro, in ka diba an sa low da green haka, which means tasirin su bai da irin, ba zai shafi euro sosai ba, so it's low. So bai da matsala ko kamin a yi releasing din shi ko kuma bayan an releasing kana iya ci gaba da trading ɗinka. So amma idan in ka diba na ƙasa shiga shi na retail sales na November na euro, gashi nan kaga an sa higher, which means yana da tasiri sosai ga kuɗin euro, wanda yana iya sa yayi ƙasa ko darajar ta ƙasa ko darajar ta tashi. So abin da ke so in nuna muku nan shine, za ku ga wannan kalana tana da low, tana da high, har tana da medium. In kuka diba ga medium nan, so abin da low yake nuhi impact, tasirin wannan labari akan wannan currency is low. In kaga kuma an sa high, ma'ana tasirin wanga labari da za a so is high ga wannan currency. So sai ka jira inda shine zaka trading. Ga sunan inda ga low gashi nan, sannan za ka ga ga wannan wanda yanzu haka nan da minti 37 za a saki wannan release in wanda ake cewa initial jobless claims na December 24th US. Wannan yana da tasiri sosai ga dala, da haka yana sa dala ta daga daraja ko ta kare. In ka diba gashi na an sa impact din shi is so high. Sannan ga EA natural gas stocks na shi ma kan dala ne,
amma shi impact din shi, tasirin shi is low, bai da irin wani abun ga haka. Za ga akwai wanda da medium da kuma wani za ga is high. Yawwa ga yanzu kun ga wannan yana low gashi nan FX Canada, alamun cewa news ɗin sura 44 saka a sake shi, gashi nan yana na low, alamun news ɗin ya kusa hita. Kun gani 38 seconds a sake wannan labarin, haka yake nunawa. To ko wannan waɗanda suke nan da 30 minutes masu haɗin za ku suna nuna danja, alamun za a sake shi. Kun ga wannan nan na CFIB Business Barometer, wanda yakan iya shafuwar Canadian dollar. Kuma gashi nan 18 saura 16 saka a sake shi, gashi nan shi nawa yana bugawa, gashi nan shi na bugawa, za ku ga cewa da an sake shi za ku ga ya makin alamun cewa yes, gashi nan saura sakan 5, saura sakan 4, saura sakan 3, saura sakan 2, saura sakan guda, saura shikenan. So shi wanga labarin wanda aka ce mai CFIB Business Barometer ya fito. So haka ake karatun wannan economic calendar. Gashi nan initial job, sai yanzu wanda an next a saki shi ne na initial jobless claims, wanda zai iya shafuwar darajar dala ta Amurka, ko ta tashi ko kuma ta dan rage daraja. So kun ga sunan da minti 29 shi ma za a sake shi ma da zarar aka shiga saka zanga za ku ga wannan high danja ɗin tana buga pat. So gaskiya wannan kalanda tana da matuƙar muhimmanci ga waɗanda suke sana'ar ko trading in Forex, da fatar